Gambar yara a zaman tatsuniya mai daɗi. Ga ta nan ku. Ta zo mu ji ta gambar yara. To, a garin Kishi an yi wani mutum mai suna Malam Fakiru. Malam Fakiru ya kasance mutum ne mai godiyar Allah, duk da shi ba mai kuɗi ba ne, amma yana da wadatar zuci. Malam Fakiru yana da matansa guda biyu masu suna Furera da kuma Baraka. Duk matan nasa guda biyu kuwa Allah ya azurta su da juna biyu, dukkansu suna da ciki, ba ma a san wacce za ta fara haihuwa ba a cikinsu. Malam Fakiru yana da gonakinsa guda biyu wanda suke kusa da juna. To, bayan wani ɗan lokaci, wasu ‘yan watanni kaɗan, Allah ya yi wa matar Malam Fakiru, Hurera, ta haifi ‘yarta mace kyakkyawa. Cikin ikon Allah kuwa bayan kwana biyu, Allah ya yi wa ‘yar uwarta ita ma haihuwa. To, bayan Baraka ita ma ta haihu, ta haifi ita ma ‘yarta mace. Aka sa wa yara suna Zakiya da Zannira. Zakiya ita ce ‘yar gidan Hurera, yayin da Zannira ita ce ‘yar gidan Baraka. Yara suka tashi tare, suka fara girma, sai dai halayyarsu ta sha bamban. Zakiya yarinya ce mai ladabi, sannan ba ruwanta da kowa, komai aka sa ta za ta yi a cikin gida. Komai in abinci suka ci, ita za ta ɗauke kwano, ita take aiki a gida ta share komai. Yayin da Zannira kuwa ita kullum tana kwance, komai aka ce ta yi sai ta ce ita ta gaji, ita gaskiya ba za ta iya ba. Ita meye waye ita gaskiya ba za ta iya ba. To, a haka dai suka ci gaba da rayuwarsu. Bayan shekarunsu 13 a duniya, sai Allah ya yi wa mahaifiyar Zakiya rasuwa, wato Hurera. Bayan rasuwar Hurera da shekara 3, sai mahaifinsu shi ma ya kwanta ciwo. Sai dai a kwantar sai dai a tayar. To, da ya lura da yanayin da yake, sai ya kirawo ‘ya'yansa da matarsa guda ɗaya, ya kirawo ‘ya'yansa guda biyu, ya gaya musu cewa shi dai ya yanke shawarar zai raba musu iya dukiyar da Allah ya huwace masa tun yanzu, tun yana da ransa. Ya ce da su, tun da ita Zakiya ita ce babba, ga gonakinsa nan guda biyu, ta ɗauki wanda take so a ciki, ɗayar kuma sai a bar wa Zannira. Take mahaifiyar Zannira ta miƙe zumbur ta tashi, ta ce wallahi ita ba ta yadda ba. Ta ya za a ce sai Zakiya ta fara zaɓar gona sannan ‘yarta za ta zaɓa? Ita sam ba ta yadda ba, sai dai a ƙyale ‘yarta ta fara zaɓa sannan Zakiya ta zaɓa. Mahaifinsu ya ce sam shi bai yadda da haka ba. Sai Zakiya ta tashi ta ce, babana ka bari ta zaɓa, in ya so ni sai in zaɓi, duk wacce ta zaɓa sai in ɗauki ɗayar. Shi kenan, sai Zannira ta ce ita ta zaɓi gonar da take so, ɗayar kuma sai Zakiya ta ɗauke ta. To, bayan watanni da wannan rabo da ya yi musu, sai Allah ya yi masa rasuwa. To, bayan rasuwarsa, sai ita mahaifiyar Zannira suka yi ta neman wanda za su siyarwa da gonarsu, yayin da ita kuma Zakiya ta ce ita sam ba za ta siyar da gonarta ba, za ta ringa nomawa tana samun abincin da za ta ci, kuma sannan wanda za ta ringa siyarwa ta ɗan samu kuɗi. To, wata rana wani mutum mai kuɗi a cikin garinsu ya zo ya samu Zakiya, ya kira ta gefe, ya ce da ita yana son gonarta, yana so ya sayi gonarta, da Allah ta faɗi duk kuɗin da take so, shi kuma zai bar mata, zai ba ta kuɗin, kuma sannan yana so ya siyi dai wannan gona tata. To, Zakiya ta ce ita gaba ɗaya ba ta da niyyar siyar da gonarta, saboda ita kaɗai ce abin da mahaifinta ya bar mata, kuma tana so ta dinga gani abin da mahaifinta ya sha wahala ya samu, ita ma ta noma ta samu abin da mahaifinta yake samu a cikin wannan gona. Yayi da ita kuma ta ce wallahi ba za ta siyar ba. Su kuma su Zannira suna so su sayar da tasu, suna hango shi yana mata magana. Da suka ga ta ƙi, sai suka ja gefe, sai suka kirawo shi.
Mutum kwa da ya ga sun damu suna so su sai gona, suna so ya sai gonarsu, kawai sai ya yi musu tayin wulaƙanci. A haka dai da ike ba su da hankali suka sallama musu gonarsu. To, bayan sun sallama mishi, ya ba su kuɗi ya yi tafiyarsa. Tun da ya ɗauki wannan kuɗi ya ba su suke ta bisharsarsu su ci wannan su ci wannan, ba abin da ya dame su. To, wata rana Zakiya tana gonarta, gonar da mahaifinta ya ba ta. Tana ta noma abarta, shi kenan ta haƙa rami tana cikin yin noma tana shuka. Kawai sai ta hango wani abu mai ƙyalli a cikin ƙasan gonar. Ta sa hannu ta tono shi, tana fito da shi ta ga wani irin abu yana ta ƙyalli, ita dai a idonta ya yi kama da diamond. To, ita dai to bata dai tabbatar ba, sai ta ɗauke shi sai ta ɓoye. Da ta ɓoye sai ta tafi cikin gari tana ta tambayar inda ake siyar da gwal. Bata dai gaya wa kowa ba, tana so ta je ta yi ciniki sannan kuma a tabbatar mata ma shin gwal ɗin ne. Sai aka nuna mata shagon wani mutum wanda yake siyar da gwal. Ta je ta nuna masa, ya ɗaga abu mamaki ya ishe shi. Abu mai nauyi mulmulalle ƙato haka. Ya duba sosai ya ce mata wannan ai gwal ne. To, hankalinta ya tashi a zuciyarta ya ce to a ina kika samo wannan? Ta ce da shi nata ne. Ta yi tafiyarta. Bayan ta tafi, ita kuma da ike zuciya ɗaya take zaune da su ‘yan uwan nata. Tana zuwa ta samu maman Zannira ta nuna mata tare da Zannirar. Ta ce da ita, kin ga wannan abin na samu a cikin gona. Gashi dai duk ta gaya mata. Ta ce ta je har an duba mata aka ce mata gwal ne. Suka yi mata murna a fili bayan ta tafi. Zannira da mamanta suka zauna suka yi shawara. Ya aka yarinyar nan ta samu wannan abu? Tabɗijan, ashe gonan nan haka take? To tabbas dole sai mun san yadda za mu yi da yarinyar nan don mu samu mu sami wannan gwalagwalan da yake cikin gonarta. To, ita dai Zakiya ta tafi ta je ta yi kwanciyarta hankalinta kwance. Bayan kwana ɗaya sai suka zauna suka sake yin shawara a tsakaninsu da Zakiya da mamanta Baraka. Bayan sun gama shawararsu suka ce kawai abin da za su yi gara su yi mata dabara ko tana cikin aiki su je su make ta kar su bari kowa ya san da wannan dukiya. Su binne ta ba wanda zai san abin da ya faru sannan su tone gonar gaba ɗaya su kwashe gwalagwalan da suke ciki. To, hakan ne ya kasance. Washe gari ita Zakiya tana gona tana ta shuke-shukenta. Kawai bata ankara ba sai ji ta an kwaɗa mata wani abu a kanta. Take kwa ta faɗi ta suma. Suna ganin ta faɗi ta suma suka lura ba ta motsi. Suka nemi a nan dai cikin gonar suka haƙa rami suka binne ta. Sannan suka tafi suka ce washe gari da sassafe za su zo sai sun tone gonar gabaki ɗaya sun kwashe duk wani gwal da yake cikinta. To, washe gari suka tashi da sassafe suka je gonar Zakiya. Suka gama tone-tonensu suka yi tone-tonensu ba su ga komai ba. Hankalinsu ya tashi suka ce kai ashe dama ba wata tsiya ce a cikin gonar ba. To ai tun da abin haka ne gara kawai mu haɗa gonar ita ma gonar tata mu je kawai mu siyar da ita. Abin da za mu yi kawai mu je mu siyar da ita tun da dai ba wanda ya san abin da yake faruwa. To, bayan kwanaki kaɗan suka yi ta neman wanda zai siya. Daga ƙarshe suka samu wani mutum ya zo ya ce musu shi yana so zai sayi gonar. To, suka faɗa masa kuɗi ya ce in suna son ma ƙari shi zai ƙara musu saboda yana son gonar sosai. Shi kenan ya ba su kuɗi suka ba shi gona. Bayan sun ba shi gona, mutum ya koma gida cike da farin ciki. To, abin da ba su sani ba shi ne shi wannan mutum da ya zo ya sayi gona. Abin da yake faruwa da ya koma gidansa suna tare da Zakiya. To, abin da ya faru shi ne lokacin da suka ɗauki wannan ƙaton sandan suka kwaɗa wa Zakiya ta faɗi ta suma. Yana hango su ya ga duk abin da yake faruwa. Suka haƙa rami suka binne ta duk ya ɓuya yana kallon duk abin da yake faruwa. Suna gama binne tan kuwa
suka tafi, shi kuma ya zo ya tone ta, ya ɗauke ta ya kai ta gidan shi. Bayan ya kai ta gidan shi ya yayyafa mata ruwa, ya lura ashe ba ma mutuwa ta yi ba, suma ta yi, amma suka binne ta. Ya tambaye ta duk labarin abin da yake faruwa. Ta gaya mishi duk abin da yake faruwa. Sai ya ce da ita, to kin sani duk abin da ya kamata mu yi shi ne, yanzu na san za su ce za su siyar da gonan, zan ta bin zancen. In na ji za su siyar, ni kuma zan karɓi kuɗi a hannunki, kuma gobe bayan sun abin nan da suka yi miki a yau tsakar dare zan samu mutane in sa a je duk a tone min gonar, a kwaso duk wani gwal da yake cikin gonar a kawo miki. Don haka in aka kawo miki wannan gwalagwalan za mu yi amfani da gwal ɗan kaɗan a ciki a siyar. In ya so in mun ji za su siyar da gonar sai mu karɓa, sai mu sake siya miki a barki. Hakan ku aka yi, shi ne dalilin da suka zo za su siyar, shi kuma ya je ya sayi gonar. Bayan ya sayi gona, sai Zannira da mahaifiyarta Baraka suka sake zama suka yi shawara, suka ce to tun da dai gonar Zakiya da akwai gwalagwalai, to tabbas tun da ta samu gwal a gonarta, to tabbas gonarmu ma ta da wacce muka siyar za a iya samun gwal a ciki. Don haka abin da za mu yi kawai mu amfani da wannan kuɗin da aka sayi gonar Zakiya, mu samu mutumin da ya sayi gonarmu, sai mu sake siyan gona a hannun shi. To haka ku aka yi, suka nemo mutum suka ɗunguma masa kuɗi mai yawa, shi kuma da yake mai son kuɗi ne, ya karɓa ya ba su gona. To bayan ya ba su gona, hakan dai aka sake yi, suka sake sawa aka tone gonar gabaki ɗaya ko za su samu gwal, amma ba komai ba su samu gwal ba. Hankalinsu ya tashi, suka ce to tun da abin haka ne bari su nemo shi dai wannan wanda ya sayi gonar Zakiya ya sake siyan su ita ma ɗaya gonar, don zai so tun daga shi kurkusa. To suka je suka nemo shi. Da suka nemo shi aka ce masu, aka nuna musu inda gidan shi yake. Suka je suka buga ƙofa aka buɗe musu. Suna shiga gidan suka yi masa bayanin duk abin da ake ciki. Shi ne ya ce ai ba shi ya sai gona ba. Wacce ta sai gonan ma yanzu tana gidan, bari yanzun nan ya kira musu ita, sai ta faɗa in za ta sayi ɗaya gonar. To da ya je ya gaya wa Zakiya, Zakiya ta ce da shi ba za ta fito ba yanzu, gara su gama cinikin gonar tukunna. To bayan sun gama ciniki ya sayi gonar dai, sannan ya ce bari ya kirawo yarinyar. Yana kiranta kuwa sai suka ga ashe Zakiya ce. Hankalinsu ya tashi, suka ce dama baki mutu ba, ya aka yi kika zo nan, dama baki mutu ba. Hankalinsu ya mugun tashi. Mutumin ya zauna ya ba su labarin duk abin da suka yi, duk abin da ya faru, ya ce duk yana ganin su lokacin da suka binne ta. Don haka yanzu tun da sun riga sun zo ba zai bar su fita daga gidan ba, sai ya kira hukuma ta tafi da su. Haka ku aka yi, ya je ya kira hukuma aka zo aka tafi da su gabaki ɗaya. Shi kenan ƙarshen rayuwarsu. Aka kai su, aka yi shari'a gabaki ɗaya, aka shiga kotu, daga ƙarshe dai aka sa su a prison na shekaru 30. Da haka rayuwarsu ta ƙare. Ƙurunƙus.